domin kallon cikakken bidiyon hira da jarumin Izzat So wato Lawan Ahmad, inda yake bayyana cewa babu lokacin da za a dakata da shirin Izzat So, ko da yaushe za a ci gaba da kawo shi, babu a ce iyakarsa ko episode 100 ko waye. Za a ci gaba da shirin domin ya ɗauke shi ne a mazaunin darasin rayuwa kamar makaranta. Za a ci gaba da yin shirin, sannan kuma za ku ji inda ya bayyana cewa zai fito takarar ɗan majalisa a wato jihar sa wato da ke Katsina. Sannan kuma an masa tambaya wace ce wadda ya taba soyayya da ita a Kannywood, inda ya bayyana cewa jarumar Kannywood din nan wato Fati Muhammad, wadda ta yi sharafi a 2007 zuwa baya haka, wato ita ce wadda suka yi soyayya, wadda Allah bai yi da aure a tsakanin su ba. Ga dai bidiyon ku kalla ku gani. Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood wanda aka sani da Umar Hashim a wannan lokacin. A cikin fim din Izzat So, ni a mutumin Katsina ne, an haife ni a cikin garin Bakori local government da ke jihar Katsina, kuma cikin wata unguwar Tofa. Ana aka haife ni, a nan na taso na yi firamare na da sakandare zuwa aji 3. Bayan nan na dawo na samu transfer na dawo Kano, na shiga aji 4 a makarantar Jeka ta dawo ta Gamman Secondary School da ke Sharfa. Daga nan na dan fara harkar fim kaɗan, sai kuma na tafi FCE ta Kano na yi diploma in public admin. Bayan nan sun shi na tafi university ta mai tamasile na yi course ɗin film and TV shekara 2. Daga nan kuma na ci gaba da harkar fim ɗina. Ina da 38. Gaskiya abin da ya sa na bincika na harkar fim ni kawai birge da fim yake na farko kenan. Ina sha'awar harkar, ina kallo tun ina kawai, so sai wataran irin haka classes haka a can bakori muna da ɗan drama haka, sai na ji kwaikwayon wani wai shi ɗan dugaji. To wani ke irin tattalin sa a can har mutane sun ba da cin ma ɗan dugaji a lokacin. To bayan kuma na dawo Kano na shigo da karatu na, sai abin yana bani sha'awa, ina kallo, ina zuwa ma kallon yan fim ɗin. A cikin hukuncin ubangiji kuma sai interest ya yi developing, na fara ji ina sha'awar na fara zuwa dai kallon su da sauransu a da can tashi can waye da sauransu, sai Allah ya haɗa mu da Ahmad Isnu Marigayi. Allah ya haɗa da shi shine da kine kan FKD production. To ga ta inda na fara, da kuma na fara 1999, na fara ending 99, ƙarshen shekarar 1999. A lokacin na fara aka gana a wani fim mai suna Izina, da ɗaya ne a fim ɗin ba na tunanin ma har yanzu. Daga baya kuma aka zo muka wani fim da ni da Ahmad Isnu mai suna Siradi, wanda na fito a Ahmad. To anan na fara fitowa dai aka fara sani na, na fito a Bello Sauri, na fara gani na har aka kalaka babu suna Bello, inda na je arkitin Bello ni kan abin da a fim ɗin. Yanda labarin yake ana sace ni ina shan wahala da a fim ɗin. To daga nan to kuma zan muka ci gaba aka bi sai har Allah ya kawo. Ba sai na shin ina ta talla ina cewa ina shin kaza ko gidan kaza ba. Ina ma wannan kafa da lokaci ba samu abin da zai ce
ni in jagoranci din in ya so duk wanda zai biyo baya sai biyo baya na kaga ba da dai ni din ma zan iya za a samu matsala a ta bangare na tunda akwai rashin lafiya akwai larurori da sauransu za su iya zuwa su shigo ciki amma ba kamar wanda ce kiran shi kai kaskashi a ciki ba wanda in ka dora masa ragaman gaba daya yana da uzurka ni bana ganin cewa je gamu in dai har ba za a gaji da kallo ba don kuma za mu gaji da yi ba saboda shi fim din izza so ina masa lakabi da makaranta ni alhamdulillah ni gaskiya ina kishin masana'antar fim ta Kannywood dalilin da yasa kuwa shine yasa duk wanda aka haɗa da shi aiki inda ya fim ne to zan tsaya in yi tsakanina da Allah kowane ne ko yanzu ya zo ko ya daɗe da zama a cikin masana'antar fim to ni zan tsaya in aiki da shi saboda me duk fim da aka kawo mun aka ce in yi in dai ban yarda da shi ba to ba zan yi ba amma in dai na amince da shi to zan koyi amma da yake kasan komai shi ne na ubangiji da wancan lokacin Allah bai yi ba shi ke ne ta ce kada yi muka yi soyayya da ita amma da zan da gaskiya mu ƙara soyayya da wani yarfi ma ita da yana ma ai baka raba ta da kace mace ma'ana na fuskanci kake nan kalubale na yanzu kuma ina jin kuɗi da kuɗi da kuɗi kuma ba saboda ni na riga na san na yi kuɗi ina cewa rukun wala ce yanzu ila mutum Allah ke shi Allah baya kallon zahirin ka sai dai cikin zuciya da yake kallo abin da nake nufi da shi shine ana cikin zai iska to amma su haka mutane ko kuma ce tunanin mutane ne ke kallon haka amma cikin kuma ai ba san menene ba shi ubangiji To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo wato hira ce da jarumin Kannywood Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin wato shirin Izza So. Babu shakka abinda Umar Hashim ya faɗa haka ne inda duk fina-finan da ya a baya a yanzu ya bayyana cewa babu wani shiri da yake son sa yake kaunarsa irin Izza So domin shine shirin da a yanzu yake ganin sa. Babu shakka shirin Izza So shiri ne wanda ya kafa tarihi a fadin Kannywood duba da irin ci gaba da wasu abubuwa na musamman da ya zo da su a cikin wato shirin. Idan ka dauki na farko a bangaren wato fadakarwa da ilmantarwa wato shirin Izza So ya cire tuta domin kuwa ana koya al'umma karatuttuka da dama a cikin shirin. Kamar misali irin yadda ake furcin ayar Alkur'ani da kuma hadisi da kuma dai wato sauran abubuwa da suka danganci darasin rayuwa babu shakka shirin yana faɗakar da al'umma. Da yawa mafi akasari jama'a sukan kalli wannan shiri saboda faɗakarwar da suke samu daga cikin shirin. Zai wuya a saki episode a sati ka ji mutum bai amfana da wani wato darasin na rayuwa a cikinsa ba. Babban abin da shirin yake koyarwa mutane shi ne mutum ya zama mai gaskiya a duk inda yake da kuma rikon amana. Dukkan wani abu da mutum zai yi in dai wato yana da gaskiya da rikon amana babu shakka babu wani abu da zai shiga rayuwarsa ya tare shi.